mun yi magana da Smasha ta sanar da ni cewa sun yi magana da Alhaji Ibrahim zai shigo gobe. To sai ku shirya za ku yi receiving din zuwansa gobe. Okay, insha Allah babu matsala. Thank you. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. To sai ku ba iyayen namu abincin su ko su je su ci abinci su ma. Okay. Godiya ne yawa. Gode, thank you. To, mun barki lafiya.